taimako da ke nema a gare ka kafin rera ta wasu baitoci na nufa ga Mustapha jagorata sarki ɗaya mai girma Mahmudu wanda ka fifita. Martabar ɗarikata baban sagir ga darata. Sallama nake kuma yi mai cikar adoni da nagarta. Ƙofar sirar kaunu Mahmudu babu wani mifta. Da san ka nake kewa ƙaunar ka ce buƙatata. Buɗa mini hanyar nan ƙaunar ka ce ibadata. Gaskiya hanyar sira daga gangan gama kulle ta, kofar daga kulle ta har a yau ba mai buɗe ta. Idan baka koyar ba a halitta ba mai gane ta, wallahi da kai na masu Mahmudu amshi shahadata. Ina wani kyakkyawa da za ka ce ka fifita. Bayan surar Yusuf kafin ka je na bille ta. Duk wani kyakkyawa na karkashin jagorata. Mai sarautar kyau ɗaya ne kuma shi kaɗai ke mulkin ita. Suturta mu da ƙaunar ka ya Mustapha baban Zara. Mustapha karshen zance da kai ake son furta ta, daga kai ne aka samu zancen gaba mai canza ta. Rayuwar karaman shawa ko ina an shelanta, jinkan al'umma ne Mahmudu kofan annabta. Ina wani mai kyauta da zan faɗe shi da harshe ta. Mai bani ya ƙara mun kullum na so da buƙata ta. Baya mini gwarin ta balle na daina lazumtar ta. Mai kyautar shi ɗaya ne shi ne yake kuma miƙa ta. Mashiga baban Kasim kiyamar ka dole a jingirta, gargada abi ka a sannu ga tudu dole a haurata. Kayan warkarwa likitan dukkan wani mai cuta, har a yau kai ake jira daga kanka na gama amsa ta. Mai dogara makama shugaban duk halitta. Shagulgulan hidima a gare ka dole na hidimta. In ta faɗin girma a fadar ka ba mai canza ta. Kuskuren ciki gyara mun Mahmudu kai ke gane hita. Suturta mu da ƙaunar ka ya Mustapha baban Zara. Shehu Ahmadu Yaro mai gida sanadin alkhairi ne. Shehu Ahmadu Yaro mai gida sanadin alkhairi ne. Shehu Ahmadu Yarrawa mai gida sanadin alkhairi ne. Ya kadamin kadami tafiyar ka bata da can ƙarshe. Kai ne dindindin ne ruwa kana nan koyaushe. Gagara tara ne da tsawa sukar mai kushe. Girman ka Ahmadu ne sanin matsayin ka a can din ne. Komai zan kalla a bayyana kai ne zan hanga, tacaccen zance ake maka ba a mayanga. Lamunce kullum yabanka na yau ko ba ganga, sirri sirri ne amma kuma aikin aiki ne Ahmadu.
ƙarshen gidan ka jahannama ne ya Amadu. Nisan da nake maka shehi na tamkar ma na zautu, ka bar ni cikin ka na kare cikin ka in har ka lamuntu, matsayin ka da nauyi shehi na ba wanda zai furtu, ba wanda ya kai kaurin Allah hasken annuri ne Amadu. Amuradi shewa Amadin yarwa shi cancan sama ne, ya lisani lamadu ko jakadu shi mai kai musu ne, faskarar sirri na uhudiyar mashewa Amadi ne, tajallin zati ne shi din fasirin buruzi ne. Shewa Amadi yarwa mai gida sanadin alkhairi ne. Shi ne dai na yarwa kaman ba shi ne ba, shi a cikin kuya ya boyi kaman ba shi ne ba, ya tafi ganawa ku gan shi abun bai canza ba, shi bai bosa ba sannan kuma baya nan zaune Amadu. Suturta mu da kaunar kaya Mustapha baban Zara. Suturta mu da ƙaunar kaya Mustapha baban Zara. Suturta mu da kaunar kaya Mustapha baban Zara. Shewa Amadi yarwa mai gida sanadin alkhairi ne. Shewa Amadi yarwa mai gida sanadin alkhairi ne. Shehu Ahmadu Yarwa mai gida sanadin alkhairi ne. Musical Studio, Just City.